Wasu miyagun 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a yankin Diffa na jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Jaskar ji da kunna dai yau ta dara sashin yankin Nijar ne inda ta samu wani labari wanda aka kai wani mummunan hari a yankin Diffa na jamhuriyar Nijar. Ga dai labarin da tashar Taskar ji da kunna ta samu. Kafin ka wuce mai sauraro, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labarai akan kari. Wasu mahara sun kai wani mummunan hari a garin na Ala da ke ƙauyen Geskeru a yankin Diffa na jamhuriyar Nijar. Kimanin mutane 13 ne dai wa'annan maharan suka yi wa yankan rago tare da ƙone-ƙone a garin na Ala da ke yankin na Diffa, yayin da mutane guda 3 suka tsira da rayuwarsu a lokacin. Wani mazaunin yankin Diffan, Malam Isa Ibrahim, ya shaidawa muryar Amurka cewa mutanen da suka mutu da waɗanda suka samu raunuka sun wuce adadin da aka faɗi. Hukumomin garin Diffa dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun garzaya a yankin lokacin da suka samu labarin afkuwa wannan ta'addanci da aka yi, domin yin ta'aziyya da ganewa idanunsu da tattaunawa da jami'ar garin da jama'ar garin domin sanin matakin da ya kamata a ɗauka. Shi kuwa Malam Mairu Ligari, shugaban majalisar mashawarta na jihar Diffa, ya ce ya kamata a sake ɗaura ɗamara wajen yaƙi da 'yan ta'adda, amma yana mai cewa abin da kamar wuya a sa jami'an tsaro a tsawon kilomita 300 nisan iyakar Najeriya da Nijar da kuma sashin jihar Diffan. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum 13 a nan take 'yan ta'addar su masu yankan rago, sannan kuma su jikkata wasu da dama. Al'amarin fa ya fara ta'azzara, ya fara wuce gona da iri. Sai dai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya saka, sannan kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, wanda tashar Jaskar ji da kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.